wannan matsala ce wato da take bukatan a bata lokaci. Aure shine mafi girman hanya na kaucewa fadawa alfasha, amma kuma ba ya nufin a yi aure ana zaman banza ba a da aikin yi ko ba a da yadda za a yi a rayuwa shikenan, don yanzu ya zama al'adar mu mutanen wani sashi a cikin al'ummar mu yawan tara mata, har ma hadisi muka kirkira kawai idan talauci ya yi yawa a ƙara aure. Yawan tara mata da yawan haihuwa, mutum ya ce maka manzo Allah ya ce tanaka huta nasalu, saboda kawai ai ta haihuwa. Kwata-kwata wannan hadisin baya nufin haka. Shikenan baka san yaya ƴaƴanka suke rayuwa, yaya abincinsu, yaya lafiyansu, yaya iliminsu, yaya rayuwansu, kawai kai ta kawo su duniya. Kai kanka banda kawo su duniyan baka da kowace mas'uliya a cikin rayuwarsu. Kamar yadda muke yawan faɗi, inda za ka tsara mutane da dama a cikin garuruwanmu karfe 8 ko 9 dare ka ce ina 'ya'yanka wane da wane, bai san inda suke ba. Zai ce ƙila suna zaure kaza ko ƙila suna wajen kallon ƙwallo waje kaza. Bai sanya suke rayuwa ba, baya da kowace irin mas'uliya, saboda irin yadda muke rayuwa kara zube. Wannan mas'alar tana buƙatar a ware mata lokaci mai tsawo sosai a tattauna ta, domin muna ganin ta kamar karama, amma tana da alaka da abubuwa da yawa da ya maida ta babba. Tana da alaka da rashin zaman lafiya da muke ciki. Wannan matsalar da ga ta kamar karama, wannan yawan aurace da hayayyafa kara zube, tana da alaka da rashin zaman lafiya da muke ciki. Tana da alaka da tsananin ƙazamin mummunan talauci da al'umman mu suke ciki. Tana da alaka da koma baya da abubuwa da yawa ne da muke ciki. Kuma wannan kar a ɗauka wai kaman goyon bayan turawa, don da mutum ya fara wannan magana sai aga kaman ko yana ayyada wata nazariya saboda batan basiran wasu. In ba batan basira ba, ta yaya kana rayuwa ba ka da hanyar samun 10,000 ko 20,000 a wata za ka haifi 'ya'ya 30 ko 40? Da wani mantik, wani addini ya koyar da mutum wannan? Babu shi a gaskiya. Addini ya koyar da mutum tsari, addini ya koyar da mutum ɗaukan abin da zai iya da tsara abin da zai iya, balle a rayuwa irin ta yau. Idan an yi lokacin da misali za ka yi ta haihuwan ma wani, akwai wani babba a family wanda duk yawan 'ya'ya shi zai ta ɗaukar nauyin abincinsu da rayuwarsu da sauransu. Yanzu rayuwa ta canza, komai biya ake. To wallahi ba mu tashi samun matsala ba a arewacin Najeriya sai da muka fara samun mazaje na aihuwa amma ba iyaye ba ne su. Mazaje na aihuwa kawai don su yi jima'i. In suka haifi ɗan ba wani tunani da suke da shi a kan shi. Hasali ma suna neman inda za su je su rabu da ɗan, su daina ganin ɗawainiyarsa, sai su nemi ina za su je su makale. Sai suka gano jikin karatun allo, sai a fake a jikin addini, a je a kai wa malami ɗa, a ce ga ɗanan ka karantar da shi. Ba abinci, ba sutura, ba magani, ba maganar wurin kwana mai kyau. Kai dai kawai ka rabu da ɗan don ka sake samun daman ƙyanƙyashe wasu 'ya'yan. Wallahi ba dan addini ake kai yara suke barace-baracen nan kadai ba. Da dai daga a baya can an yi makarantun allo da ake kai yara don su haddace alkur'ani, don su yi karatun alkur'ani. Ni na yi karatun allo, na san system ɗin fiye da yadda kake tsammani. To amma yanzu an dawo ana yi ne don gujewa responsibility, don gujewa ɗawainiya. Mutum kawai sai ya haifi ɗa, sai ya je kai shi makarantar allo, shekara da shekaru ba zuwa visit, ba zuwa ya je ya duba yaya yaron yake ciki. Yaron kuma ba zai zo ba. A da ana buɗe makarantun allo ne a lokacin saboda malamin yana so ya karantar da yara. Ba ruwan shi da samun wani abu a jiki. To amma yanzu abun fa ya canja. Sannan ba mu samu matsala ba sai da muka samu mata suna haihuwa amma ba uwaye ba ne su.
suna haihuwa ne kawai su zubar da 'ya'ya. don haka idan ka samu uba wanda bai cika uba ba ya haihu, uwa wacce bata cika uwa ba ta haihu, aka haifi 'ya'ya biyu uku, to ba abun mamaki ba ne su tsinka auren, saboda ba mai tunanin 'ya'yan a cikinsu. Ai yana ɗaya daga cikin dalilan yawan mutuwan aure da yake faruwa a arewacin Najeriya. Mutum ya jima'in kawai ya damu da shi, ba haihuwar ba, bai damu da rayuwar 'ya'yan ba, baya tunani a kansu. Saboda haka da ya zo bai samu jima'in yadda yake so ba sai ya sake ta, da ya zo abinci ba gishiri sai ya sake ta. Ita ma haka kanta kawai ta sani, ba ta san 'ya'yan ba ta damu da 'ya'yan ba. To yau sai ka ga mutum yana aiki, ila ma gadi yake yi, mai gadi wai ya tara mata 4. da kai magana ci annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce tanakahu tanasalu fa inni mukafi'u bikum al-umama yawm al-qiyamah. Annabi ne ya faɗi, ku yi aure ku haifafa, zan yi alfahari da 'ya'yan ku ran tashin alkiyama. Amma ku sani wallahi annabi ba zai yi alfahari da dan sholi ba, annabi ba zai yi alfahari da dan wiwi ba na nan duniya, annabi ba zai yi alfahari da barawo ba, annabi ba zai yi alfahari da informa ba, annabi ba zai yi alfahari da kidnapper ba, annabi ba zai yi alfahari da hayakila ba. Duk wani dan iska fajiri mujrimi wallahi annabi ba zai alfahari da shi ba. Ku ji tsoron Allah, wani bulbul mulmul luwai luwai, amma in ka gama ta shi zaka dauka uwar shi ce. Yanzu ka dauki misali kaga yaran mu ƙanana suna yawa suna barace duk ƙasar nan muke da wannan matsalar. Daga cikin matsalar rashin fahimtar concept na tawakkal. To ai Qur'ani suka fito nema, ai shikenan ba sai sun sana ba. Ya za ka yi haka? Wannan wulakanta 'ya'ya ne. Kana cusa musu mutuwar zuci da roƙo. Wanda ya miƙa mai roƙo ba zai miƙe ƙafa ya yi tafiya da yake so ba. Haka a faɗa a karin magana. Kuma in ka kalli yadda masu ke baran, akwai mutuwar zuci. Samun naku shine namu, kaji fa. Kun san wannan kalma zagi ne? Ba suna faɗa ba? Alabaku mu samu, sai ya baka tukun ka samu? Ka ce ni ma alaba mu in baku mana. Da wanda kake so ya baka din da kai duk ake baku. To haka aka koya ma yara mutuwar zuci. Samun naku shine namu, kenan in baku samu ba ba za mu samu ba. Wannan ba daidai ba ne. Kuma sai ka iska wani ya ce to ai an fito neman Qur'ani ne. Kuna ma Qur'ani zalunci a nan. Kuma mai kiran kan shi malam da suka ce ai wannan babu nashi 'ya'yan akan titi. Ga makaranta ya wuce makanikanci ko mutuwa kai da su taimaki uwarsu. Amma ka bar katti a gidanka shekara 25-30 ba wadda zai iya magance matsalan 5,000 sai dai ya roƙa, akwai hatsari. Kuma na daga cikin abin da ya jefa mu a wannan matsala na tarbiyya. Bare yau irin matsalolin yajin aikin nan, ɗanka in ya fara jami'a yau yana fara jami'an ka je ka mai rijista a gun koyon sana'a. Sanin kanku ne cewa ilimin addini shine ginshiki na kowace irin rayuwa mai inganci, sawa'un rayuwa ta duniya ko rayuwa ta lahira. Ina waɗanda dama ta lokaci bata ba su dama don halartar majalisin karatu ba, kuma da wannan ilimi ne ake dacewa da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu dama ta samu. Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka sani da Excellency, nake gabatar muku da Al-Fawzan Online Islamiyya. A Al-Fawzan Online Islamiyya School ana koyar da karatun Alƙur'ani mai girma tare da ingantaccen tartili game da tajwidi, sannan kuma ana koyar da tarjumar Alƙur'ani tun daga Bakara har Nasi, wanda wannan ƙwararrun malamai ne suke koyarwa, wanda na tabbata idan ka sa ɗanka ba za ka ji kunya ba. A ɓangaren ilimin hadisi ma sukan fara wa ɗaliban su tun da kan 40 hadith, sannan su koyar da su Umdatul Ahkam har su tuƙe kan Bulugul Maram. Kamar yadda a ɓangaren ilimin tauhidi ma makarantar ta Al-Fawzan Online Islamiyya tana koyar da littafin Usulus Salasa, Qawaidul Arba har zuwa kan Sittatu Usulul Azima. Hakanan a ɓangaren fikihu makarantar ta Al-Fawzan Online Islamiyya tana koyar da littattafan da suka hada da Akhdari da Ishmawi da Iziya
har zuwa kan risala ga maza da mata. Idan ma kuna buƙatar koyon haɗawa da tayar da baƙaƙen larabci wato huruful hijaiyya, bi ma'ana tun daga farko har karanta shi da ma koyon shi kan harshen larabcin da fassarar sa, duka makarantar Al-Fawzan Online Islamiyya tana da ƙwararrun malamai a wannan fanni. Akwai kuma ɓangaren koyar da addu'o'i kamar Hisnul Muslim da Sahihud Du'a da addu'a min kutubi sunna. Bugu da ƙari akwai ɓangaren gudanar da daurar littattafan musulunci a online da suka hada da hadis itafan da usulul fiqh da kuma usulul tafsir. Ya al'ummar musulmi, mu tashi tsaye wajen yaƙi da jahilci da kuma ƙara zurfafawa a cikin ilimin mu na addini. A duk inda muke a faɗin duniya da wurin da ke hannun mu a sauƙaƙe, za mu kasance tare da Al-Fawzan Online Islamiyya ta hanyar yanar gizo. Za ku iya tuntuɓar makarantar Al-Fawzan Online Islamiyya domin sanin yadda tsare-tsaren su yake ta hanyar waɗannan lambobin kira da kuma na WhatsApp da kuke gani. Ko kuma ku ziyarce su a mazaunin makarantar a Malam Ba Islamiyya School, shiyar birnin Yari da ke garin Jega a jihar Kebbi, ko kuma a harabar masallacin Juma'ar Malam Yunusa Malam Ba a dai cikin garin Jega ta jihar Kebbin Nigeria.